Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wanda kuke tare da mu kuke kallon mu ci gaba da kallon tashar Northern Nigeria TV. Muna muku fatan alheri wannan lokuta. Yau da tutorial ɗinmu ne zai tashi akan yadda za ka yi amfani da freelancing app wanda aka yi anin ɗin kuɗi sama da $10 a rana. Domin cikakken ƙarin bayani ci gaba da ganin wannan bidiyo. Idan kuka fara ku gani har ƙarshe, ku yi mana comment, ku yi share, ku yi like saboda mu tabbatar kuna jin daɗin wannan abu. Assalamu alaikum. Yanzu za ka shiga ka saka kai searching a Play Store ka saka freelancing app. Gashi nan ya fito. Yau gashi nan wannan Truelancer. To shi da ke ni ne installing na gashi nan na riga na buɗe shi. Fuskarsa ta farko za ta nuna maka kamar haka. Sai ka danna sign off. Sai ka sign off with Facebook ko Gmail ko to gashi ni ne da Gmail. Da ka sa full name ɗinka gashi nan na saka Sulaiman. So na goge Sulaiman Rilwan Yusuf. Sai kuma ka saka email ɗinka gashi nan na Sulaiman danja89@gmail.com na paste. Sai ka zaɓi password. Bayan ka gama saka password ɗinka sai ka sign off. Sai ka zaɓa wani irin aiki za ka yi, hirar ko kuma work. Sai ka zaɓa work. Sai ka zaɓa individual ko agency. Haga individual ne kai kaɗai ne. To sai ka yi continue. Sannan da ka saka lambar wayarka wajen yin verification. Ai verify na lambar wayarka sai ka danna. Bayan ka tura idan message din ya zo automatically zai autofill da saka ya riga ya zo. Sai ka zaɓi graphic designer din sunansa da aka saka masa. To ni gashi nan zan saka web designer. Gashi nan wannan skills ne na yinsa. To promote my internet to ba haka bane ba. Karka ya tanko haka za ka zaɓi ne ko ɓangaren advertisement ko ɓangaren adobe shop photoshop to ba shi bane ba wannan to shi ne ago wannan ba shi bane ba dole sai na goge sai na zaɓi wannan ko a ciki. To yana ɗau hoto daga zan ɗora hoto a cikin web profile ina. Gashin na zo gallery. Yawwa gashi nan na shiga folder na zaɓi ya ka zaɓi hoton da kake so wanda ya maka sai ka ɗora shi a profile ɗinka na Truelancer. Za ka yi cropping ɗinsa. Gashi nan na ɗora shi ya fito. Yawwa nan gurin kuma ga wajen to promote our internet employment sai ka sake. To gashi ne yanzu zan saka tunda advertisement muke ina saka advertising sai kai done. Yanzu ka riga ka create an application ɗinka ga sunana nan ga free plan. To yanzu darasin mu na gaba shine zai nuna muku yanda za ku samu kuɗi ta shi.